tashi kun kiɗa. Farin ciki nake kullum muna gida da ke wayo. A yanzu na gane rayuwa nake, a baya can kurma nake, komai aka min sai dai na ce wayo. Gashi yanzu ya wuce, gashi nan ya wuce, gashi ya zama labari. Yanzu rayuwa muke, gashi rayuwa muke, yanzu rayuwa muke daga ni sai ke, daga ni sai ke, daga ni sai ke. Na san ki, na kaunar ki, na begen ki a kewar idanuna, wannan ke ce tsayawar numfashina, shi ma ke ce. Rufewar idanuna, wannan ke ce tsayawar numfashina, wannan ke ce. Da tsaron na ji sauti a kunnuwana, shi ma ke ce. Da tsaron na ji canji a rayuwana, shi ma ke ce. Wanda ka so ya baka kauna, bani magani in sha warke, da zan ba tunanin kowa a raina sai ke ce. Na san ki, na kaunar ki, na begen ki a bar sana. Daga ni sai ke, domin samun sababbin audios da videos ku danna subscribe ga wannan channel mai suna Dan Hausa Sharif Studio YouTube channel. Mun gode.